Na biyu shi ya ce ya ba mu 46 a hada shi da 321. Wanga ya zo da bambanci. Me bambancin su? Wancan bidiyon da ya gabata mun yi akan 10-10. Yanzu kuma sai ya hada mana 10 da kuma 100. To idan ya kasance an samu 10 da 100 ya za a yi shi. Yanda za a yi shi? A ɗazun nan ba mu yi indicating 100 ba saboda babu 100. Yanzu kuma tunda akwai shi za mu sa shi. Sai mu ce 100 tens da kuma unit din mu. Kun ga ya ƙara da guda ɗaya saboda shi ma ya ƙara da guda ɗaya. Ina fata fahimci wannan. Sai mu fara da babban number. Sai mu ce kamar indicating da muka ce muna yi. Wannan tens ne kawai, wannan unit ne. Amma wannan tunda ya kai uku za mu sa mishi ne. Wannan 100 ne, wannan tens ne, wannan unit ne. Ina fatan muna fahimta. Sai mu ɗauki kowa sai mu aje shi a inda ya kamata. 100 ɗin muna da 3, sai mu sa 3. Tens ɗin muna da 2, mu aje 2. Unit ɗin muna da 1, mu aje 1. Mun gama da wannan. Ku lura da wani abu nan guda ɗaya. A wajen arranging ɗin ga a nan ake ba da mu. A nan ne sai ka ga mutum ya samu kuskure. Idan ka zo ɗaukan wannan, ba za ka ce tun da uku ya fara daga fari, idan za ka ɗauki hudun nan za ka sa hudunka nan. A'a. Me yasa? Saboda hudun mu bai kai matakin 100 ba. Tunda bai kai matakin 100 ba, babu yanda za a iya ɗauke shi a sa shi a 100. Ina fatan kun fahimta. Sai sa na ce ina indicating ɗin shi, ina sa alama saboda in gane duk wanda ɗauko wani gida zan aje shi. Wannan T ne, gidan T ya faɗa ka T nan. Sai mu aje ne. For ɗin ma'ana wannan U ne a gidan yin ke faɗa sai mu aje shi da mu. Sai mu ja layi kamar yadda muka saba ja. Sai mu sa alamun tambayar mu a nan. Ina fata na fahimta. Muna farawa ta dama. Ɗaya a haɗa shi da shida zai ba mu nawa? 7. Biyu a haɗa shi da hudu zai ba mu nawa? 6. Sai mu sa 6. Uku ne nan amma babu komai a nan kenan nan 0 ne. Tunda nan 0 ne babu komai idan muka ɗauki ukun ga muka aje shi a gidan da babu komai me za mu gani? Ukun nan namu da muka aje shi za mu gani ba zai kauce ba. Kenan nan muna da uku sai mu ja layi shi kenan an kammala. Ina ba ta mun bayyana kuma yana da sauki ko? Yawwa! Kenan da an tambaye ka ko an tambaye ki 46 a haɗa su da 321. Menene an san kiraki da ke an san ki 367. Ina fata an fahimci wannan. Idan wannan shine farkon kallon bidiyon ka kanmu, da Allah ya taimaka, ka danna mana subscribing. I like it a kuma share din saboda yaran da ke gida su ma su ƙara da wannan ilimi. Nagode!